Masu bibiyar mu a wannan channel tamu ta Tech Aboki, barkanmu da warhaka. Yau ma mun zo muku da wani tutorial mai amfani, wato shine yadda zaka gano lambar wayarka ta MTN in case idan ka manta ta ko kuma ka jefar da sim card ɗinka wanda yake ɗauke da lambar, ko kuma wani misali zai iya tambayar ka da Allah ya zan yi in gano lambar wayata ta MTN ne. To a yanzu zan nuna muku yadda za ka yi ka gano wannan lambar taka a cikin sauki. Da farko abin da za ka yi shine ka zo ka shiga gurin da kake yin kira, ma'ana phone dialer, inda kake yin saka lambobi idan za ka yi kira. Idan ka shiga sai ka shiga inda za ka yi rubuta lambobi. Yawwa, bacin ka shiga sai ka rubuta *123# *123#. waɗannan lambobin da su za ka yi amfani. Idan ka rubuta su sai ka yi kira da layin ka na MTN, ma'ana layin da kake so ka san lambarsa. Idan ka yi kira kamar haka, kun ga ya nuno wasu jerin abubuwa nan. To a nan abin da za ka yi amfani da shi ne na farkon nan, account information, wanda aka rubuta account info, wannan na farkon. Sai ka zo nan sai ka danna da hannunka, sai ka rubuta number 1, sai ka danna number 1. Idan ka danna sai ka yi sending. In kai sending gashi ya ƙara kawo ka wani pejin. A wannan pejin kuma shi ma again na farko za ka zaɓa wanda aka rubuta my number ɗin nan. Shi ma sai ka rubuta number 1 a nan. In ka rubuta number 1 sai ka danna sending. Kun gani ina danna sending gashi nan ya nuno min number wayata. Gata nan your mobile number is, gata nan ya nuno ta. Sannan kuma bacin haka za su turo ma ne ta layin naka again, cewa ga lambar wayar ka. Kamar yanzu ga nesa ne ya shigo min ga wanda yake dauke da lambar wayata. Da fatan kun ji daɗin wannan tutorial namu. Da Allah kuma idan kai sabon zuwa ne wannan shafi namu, a yi mana subscribe, saboda yanda duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo za ka same shi. Sannan kuma a daure a yi sharing, a yi liking na wannan abin nan bidiyon, sannan a yi sharing ɗinsa ga sauran 'yan uwa su masu amfana. Muna godiya, sai mun haɗu a karo na gaba.